Macam hanya ake supply in sunawan enang abubuwa ni. Jonde ingan killa che suka. Ai wata ɗaya suka je suka yi harbi, wata na biyu suka yi harbi har sakin su zai kare. To ba za su samu wani ba kuma an tare ko ina. To a'a sai an tare, sai wani yazo ya ce da sunan Rescuros ko da sunan ya ce a'a ai mu haƙin dan adam tunda kuna haƙi da su, mu da ku da su duk ɗaya ne, bari mu kai musu don su kare kansu. Sai a ba su har da jirgin sama, har da helicopter, har da makami.